yanzu mu jan kai ga gurin da za mu maganin kebura ta so. Assalamu alaikum. A shigo mai nan da sallama ku shigo ma ku yi wura shar. Bokan kebura. Ko dama aboki na ne wallahi kebura suka dame shi. Muka makaranta da shi. Duk mun yi kuɗi amma yanzu gashi nan shi kebura sun kare ne shi. Shine na kawo shi yanzu ka dan sama mai yanda za yi. Ya zo gidan kebura. Za a yi mai maganin sa. Ni ne dattan kebura uban kebura. Ba ku mai garka da mu. Amma aljanu suna buƙatar wani abu daga gurin ku. Yanzu dai gashi nan. Na kawo ma shi inda za ma maganin kebura. Yanzu dai ni bi salam. Boka, yanzu me ake bukata? Na duba na gani. Kebur din nan naka mai karfi ne. Kebura sun kane ne ga kota ina. Yanzu ce suna bukatar kai. Kuma kanka suke bukata da su ji. Ha haba da Allah. Waye da ci kudin kuma? Yanzu karka da sai da bayan wata uku za su dama da shi. Haba da Allah, abinda ba dole bane yin kudin na hakura. Ba na so. Ranar da ke wurin na su kai ni. Ba na so. Hadda aljanu suka wakarci abu dole sai an kawo. Don haka dole ka kawo kan nan naka. Haba wallahi, ƙarya ne wallahi. Sai da su kan wanda za su tira amma wallahi ba dai kai na wallahi. Kai na farko da hauka ake. Sai kuma wani kai na za su tira saboda an rena mu hankali. Jesu! Kai, ba an cirkan naka ba. Sai an cirkan nan dole za su samu lafiya. Haba da Allah, ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya ne wallahi. I saw you.